damar ke kayo gyara. Al'umma duka sun amsa maraba da kwandon dare. Ga sako makoko in ji ambassador Yusuf Jibrin Oyoyo ya ce a ce muku madali da kokarin zabar jam'iyyar NNPP a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. To ga wata damar na tunkaro ku al'ummar jihar Kano ku fito ranka ta kaf ɗinku a ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki domin sahalewa injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP zama gwamnan jihar Kano da yadda Allah da ma dukkanin yan takarar majalisar dokoki na jam'iyyar NNPP ranka ta kaf ɗinsu. Ina ma son ganin an dawo da ɗaukar nauyin karatun matasa zuwa ƙasashen ƙetare. Ina ma son ganin an rage gosulan zaurawa a jihar Kano. Ina matasa masu rajin ganin an ciyar da harkokin ilimin firamare da sakandare gaba a jihar Kano. Ina masu juna biyu da ke da fatan ganin an samu su da haihuwa kyauta a jihar Kano. Ina masu ganin ayyukan ci gaba a jihar Kano birjik ta ko ina. To ga dama ta samu. Ga magajin tsohon gwamna injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso wato excellency injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Zaman injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano dorawa ne daga irin ayyuka alkhairin da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bari kuma aka yi fatali da su a jihar Kano. An karde kanawa an yi walƙiya mun gansu. Kar da ku manta sahalewa mai gemun nan dorawa ne daga irin nukusani da kuma cikas din da Baba Garuje ya shimfiɗa a jihar Kano. A dan haka ne ma ambassador Yusuf Jibrin Oyo ya ce me kira ga al'ummar Kano da ku bude idanunku garau ku san wa za ku zaba a matakin gwamna da ma 'yan masun dokokin jihar Kano. Kada ku manta da jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan sako ne daga mayar Kwankwasiyya Organization karkashin jagorancin ambassador Yusuf Jibrin Oyoyo. Ranar zabe jam'iyyar NNPP